An tsaurara matakan tsaro a ciki da wajen gidan yarin Sokoto bayan labari ya ɓulla cewa an kai shugaban ƙungiyar IPOB Nnamdi Kanu. Wannan dai yana zuwa ne bayan babbar kotun tarayya da ke zamanta a Abuja ta yanke wa jagoran 'yan aware hukuncin ɗaurin rai da rai. Mazauna Sokoto sun bayyana cewa sun ga shigowar dakarun sojojin Najeriya da yawa, lamarin da suka ce ba su taɓa gani ba. Mutanen gari sun ga sauyi a ɗaukar matakan tsaro bayan mai da shugaban ƙungiyar 'yan Biafra wato IPOB Nnamdi Kanu gidan yarin Sokoto. Rahoto ya nuna cewa an ƙara tsaurara matakan tsaro a gidan gyaran hali da tarbiyya da aka kai Nnamdi Kanu a jihar Sokoto bayan babbar kotun tarayya ta yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai. Tashar Channels TV ta rawaito cewa an yanke wa Kanu hukuncin ɗaurin rai da rai ne a ranar Alhamis a babbar kotun tarayya da ke Abuja bayan an same shi da laifuka masu alaƙa da ta'addanci. A hukuncin mai shari'a Jem Omotosho ya umarci a mayar da Kanu zuwa gidan yari mai tsaro. Yana mai cewa gidan gyaran hali na Kuje da ke Abuja ba shi da abinci. Idan ba ku manta ba, gidan yarin Kuje, wanda galibi aka fi tura manyan mutane, na fama da matsaloli ciki har da hare-haren fashin magarkama daga 'yan ta'adda. An maida Nnamdi Kanu Sokoto. A ranar Juma'a lauyansa Alo Ejimoko ya shaida wa jaridar Punch cewa an mayar da Kanu gidan gyaran hali na Sokoto. Ya bayyana matuƙar damuwa kan wannan mataki saboda a cewarsa hakan ya nesanta jagoran IPOB daga tawagar lauyoyinsa, iyalinsa da kuma magoya bayansa. Ejimoko ya yi kira ga 'yan kabilar Igbo da su kwantar da hankalinsu, kada su yi ƙoƙarin aikata abin da ya karya doka. An jibge jami'an tsaro a gidan yari, sai dai jami'an gidan gyaran hali na Sokoto sun ƙi tabbatar da zuwansa, amma rahotanni sun nuna cewa an ga dakarun tsaro fiye da kowane lokaci a wajen. Tsaro ya yi tsauri fiye da da. Bincike ya nuna cewa an girke jami'an tsaro ɗauke da makamai a muhimman wurare a ciki da wajen gidan yarin. Babbar motar dakon sojoji ta shiga harabar gidan gyaran halin, abin da ba kasafai yake faruwa ba. Mutanen Sokoto sun yi mamaki. Wani mazaunin yankin ya ce, "Mun ga dakarun sojoji sun shigo da manyan motocinsu a yammacin yau. Ba mu taɓa ganin irin wannan tsaro ba." Mai magana da yawun hukumar gidan gyaran hali da tarbiyya ta ƙasa, Jane Osoji, ta tabbatar da cewa Kanu yana hannunsu, amma ta ƙi bayyana ainihin wurin da ake tsare da shi saboda yanayi da lamarin ya ƙunsa. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.